da haka na farko shine sharaɗin ingancin azumi mutum ya zama wato musulmi. Sannan na biyu ya zama albalig ko albulug, ya zama ya balaga. Idan mutum yana yaro to azumi bai zama wajibi a kansa ba har sai zuwa lokacin da ya balaga. Da haka yara da muke fara koya musu azumi daga shekara 7 zuwa 10 muna yin haka ne domin su saba da yin azumin ya zame musu jiki, kada su girma su zama manya kuma ba tare da sun saba da yin azumi ba a zo ana ta fama da su. To shi yasa kafin ya zama wajibi a kansu ake renan su, ake koya musu, ake horar da su akan fara azumi da sallah tun kafin sallah ta zama wajibi akan yaro. Ake umartarsa ya fara ta tun yana ɗan shekara 7, kuma in ya kai shekara 10 ga yana wasa da ita za a iya ladabtar da shi. To haka shi ma azumi za a fara ma yaro da azumi, amma ba kamar yadda wasu ke cewa wai yayi azumin moɗa, ma'ana yayi azumin zuwa karfe 12 ya sha ruwa, gobe kuma sai fara daga 12 ya kai magariba, wai da haka yayi rabi yau ya rabi gobe. A'a, a daurewa za a yayi guda 1 ko 2 ko 3 yadda jikinsa zai iya ɗauka, kuma a ziga yara, a sa musu kyauta, a shirya musu kyakkyawan sahur da kyakkyawan buɗe baki, kuma a yaba musu, a girmama su, har ma watakila uba ya ba da wata lamba ta girma ko ta kyauta, ko ya wata kyauta ta musamman ga duk wanda ya azumi kuma ya yi shi adadi mai yawa, domin a saba ma yara da azumin da juriya akan yin azumi, kada su girma su zama gandama ba sa azumi. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.